wannan video yanda ake haɗin SandalBange nan na kawo sugar na sugar kwatan gwangwani kwatan kofi kenan sai na zuba kan tukunya sai na jujjuya shi har sai ya narke zaki gani anan ya narke ya zama brown yayi ja kenan sai na kawo itace na na SandalBange sai na juya a ciki sai na ci gaba ina ta juyawa har dukka sai ya kama dukka wuraren sai ya kama da suga din da na kawo dafu sai zaki ga ina juya haka zaki ke ma kina juya naki har zai zo yayi this is my SandalBange da gama juyawa sai da ko ina ya kama da suga sai na saukar da shi sai nan na kawo jawi ga jawi shine baki inna sai na kawo jawi chokali biyu sai na kawo ga farce na hadi farce da wannan garin sandal ne da farce shine wannan gashi nan ga jawi nan chokali biyu ga farce ga marsik ga amber ga lubban zaki gani ina budewa lubban ne a kasa ko ina na kawo kin gani ga jawi ga amber ga farce ga lubban ga mursik sai ki jujjuya shi da hannunki ko da chokalinki ko wanne ya fi miki sai ki juya shi ki hada shi sai ki kawo manki kala amma ki sa oud wanda yana da suna oud ni na sa golden oud anan sai na sa arabian oud sai na sa dubai gold kin gani gamshin wannan yana da kyau sosai kuma yana da dadi sosai da kuma million na kawo amma ki sa oud zai fi kyau SandalBangen ki zai yi kyau zai yi dadi wannan hadin ma zaki yi shi ma sandal mai kyau wannan ma hadi nayi ma sandal